Amin Mishra na ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan Indiya da suka samu karɓuwa sosai bayan waƙar Bhuliya a cikin fim ɗin Adil Hai Mushkil wanda ya lashe kyautar Filmfare Award. Kuma an haifi wannan wannan mawaƙi a 1989. Sannan Amin Mishra ya fara aiki a matsayin ɗan wasan kwaikwayo na salo a cikin album na masu zaman kansu, kuma shi ƙwararren mawaƙi ne ne kuma makiɗi ne, kuma ya yi waƙoƙi masu ƙayatarwa wanda suka haɗa da Gulti Sai Mistake da kuma Janga Justice, sai kuma Manna Emotional Jagi wanda ya rera ta a fim ɗin Dilwale, sai waka mai take Sadha wacce ta fita a fim ɗin Commando 2. sai kuma mawaƙi fitacce shi ma a masana'antar shirin fina-finai ta Bollywood wato Mohit Chauhan, yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Indiya wanda ya fito daga asalin Indiya. Ya kasance ya ɓangaren ƙungiyar Silki kafin ya fara aikinsa a matsayin mawaƙin fim, kuma darakta daga ne da al'amura wato A.R. Rahman ya lura da basirarsa kuma ya sanya masa hannu don waƙarsa mai suna Kaunchala da Garanti Basanti. Sai kuma sauran waƙoƙinsa na ƙayatarwa sun haɗa da Tums na wanda ya fita a Jab Himmet, sai kuma Coach Shani da kuma Fashion da dai sauransu. sai kuma mawaki wato Abbas Kumar an haife shi October 1987 wanda aka fi sani da Kishore Kumar, mawaƙin saga kunnuwa na India, dan wasa kuma darakto kuma mashirin fina-finai kuma makiɗi sannan kuma marubuci, kuma ya kasance na ɗaya daga cikin fitattun mawaka a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma na ɗaya daga cikin lambobin yabo wanda ya samu kamar Filmfare Award da dai sauransu. Kuma waƙoƙinsa masu ban sha'awa na yanayi na soyayya, kuma ya yi waƙa nau'o'i daban-daban, amma wasu daga cikin waƙoƙin nasa ba su samu karɓuwa ba wanda yake ɗaukar su zamani sun wuce. A lokacin da cewar Ashok Kumar ya samu nasara ta zo inda ya samu nasara dan yana ɗaya daga cikin babban mawaƙin Indiya. sai kuma mawaƙi Armal Malik an haife shi 22 ga watan Yuli 1995, mawaƙi Indiya ne kuma marubuci ne kuma mai ɗaukar rikodin ɗin murya ne, kuma ɗan wasan kwaikwayo ne, kuma an san shi a rera waka a cikin yaruka da dama waɗanda suka hada da Hindi, Kannada, Telugu da kuma Malayalam da kuma Tamil, kuma yana rera waka a yarukan Indiya da dama. A cikin 2016 kuma ya shiga cikinsa Rigan Fulani da kuma an cire shi a matsayi na 8 duk da ya samu lambobin yabo sosai, kuma shi ma har yanzu yana rera waƙoƙinsa. sai mawaƙi Muhammad Irfan, mawaƙi ne ɗan ƙasar Indiya kuma wanda ya fi yin aikinsa a harshen Hindi, kuma yana yin waƙoƙin Tamil da Telugu. Sana a cikin 2014 waƙoƙinsa sun haɗa da Barish da kuma Yariyan da Moshkrani da kuma City Light Banjara da kuma Ekvalen da kuma waƙa mai taken Tom Hiho daga Kick Banjara wanda Mithun Sharma ya tsara, kuma ya rubuta ta yi nasara a kasuwanci da yake bitar waƙa. Kuma Irfan mawaƙi ne wanda ke da tasiri kwarai da gaske a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma yana da ɗaya daga cikin mawaƙan da suka iya kiɗa kwarai da gaske, kuma ya samu damar lashe lambobin yabo ta Filmfare Award da dai sauransu. sai kuma mawaƙiya wato Shreya Ghoshal, ita ma tana ɗaya daga cikin manyan mawaƙa mata a Indiya waɗanda suka yi nasara ƙwarai da gaske, kuma kyakkyawar riko a cikin waƙar gargajiya, inda ta samu karɓuwa daga manyan daraktocin waƙa kamar su A.R. Rahman da kuma M.M. Curry da dai sauransu. Shreya Ghoshal ta mai da hankali sosai wajen samun kamus daidai da tare da la'akari da yarenta. Ta fara waka a 2002 tare da babban fim ɗinta mai suna Sanjay Bhansali mai suna Deep Dance. Yana da matukar wahala nuna mafi kyawun waƙoƙi ɗaya da ko biyu na Shreya Ghoshal, yayin da kashi 90 na waƙoƙin da suka samu nasara sosai. sai kuma mawaƙi Krishna Kumar wanda aka fi sani da KK, kuma mawaƙin Indiya ne kuma fitaccen mawaƙi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma yana yin waƙoƙin fina-finai Hindi, Tamil, Telugu, Kannada da kuma Malayalam. Kuma waƙoƙin Kishore Kumar da kuma darakta Bikar R.D. Burna sun yi tasiri sosai a kan KK. Michael Jackson da Billy Joel da kuma Bryan Adams su ma mawaƙan duniya ne kuma da aka fi sani a mawaƙan makaɗa. KK ya bayyana cewa ba shi da muhimmanci aka fuskarsa. Mawaƙiyar yana mai cewa muhimmancin abu shine dole a ji waƙoƙin KK, bai taɓa samun horon kiɗa ba.
sai kuma Javed Ali shine haifaffen Delhi wanda ya shiga jerin shahararrun mawaka wasu bayan India tare da bajintar waƙar sana'arsa da ta yi rawar gani kwarai da gaske a fitaccen waƙoƙin Ghazal Kulam. Ali ya lura da hazaƙarsa kuma da ya baje kolinsa basirarsa ta hanyar kiɗe-kiɗe wajen rera waƙoƙinsa, kuma shi ma ya samu lambobin yabo na Filmfare Award da dai sauransu. Sannan kuma shi ya rera waƙa mai suna Jah Baran daga a cikin fim ɗin Joda Akbar da dai sauransu. sai kuma mawaƙi Javed Notel mawaƙin India ne, kuma Javed ya samu lambobin yabo malajin mawaƙa na shekara mai zuwa 2008 a India, rera waƙarsa mai suna Zindagi Kuch To Bata a fim ɗin Referees da kuma Bajrangi Bhaijaan, kuma sauran nasarar waƙoƙin ta labar da lambar yabo na Rising Musical Star Award inda suka karrama shi a 2015. kuma a farkon aikinsa ya rera waƙoƙi da dama a fina-finai Hindi inda kuma ya waƙoƙin fina-finai a cikin harsunan Indiya kuma daban-daban. Hanya mafi kyawu don gabatar da mawaƙi Arijit Singh ita ce aka kiran shi da mawaƙin Tum Hi Ho daga fim ɗin Aashiqui 2, kuma fim ɗin ya yi rawar gani sosai bayan fitowarsa a faifan Aashiqui 2 inda ya sake wata waƙarsa wacce ta ƙara faɗuwa ta ƙara shahara a duniya mai suna Chaho Main Yaana wadda ta fita 2013, kuma suna kiran shi da sarki saboda muryarsa mai kwantar da hankali, kuma Rhodesian Artist ya lashe cututtuka Filmfare Award har guda 6, kuma a halin yanzu yana ɗaya daga cikin mawaƙan maza da ake nema ruwa a jallo.